Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Yau gaba ɗaya har gari ya ba wani wanda aka cuta, yau kowa ya tsaya harka ba abin nan. Gaskiya yau ba wani Kowa ya bi doka kenan, an tsorata. amma muna nan Allah zai kawo mana yi. A insha Allah. Kowaye Allah Dan wani biyan bashi da nake so yi fa. ni kai na waga yau ba Sai wani mun daga aiki kuma za a binna ma. ba wani ce fa ne waga yau kawai Ga wani nan fa. kai wannan za ta abinci a jikin shi ba. Tsaya. Daga ina ka fito? Daga bayan gari, Zuwa ina? cikin gari. kai anya waga nan ba ya buge wani a dajin nan ba. Ina takardunka? wannan jakan fa Ko dai ku. takardun ne. Ina travel license naka? Kai ni ba yadda da wannan fa. Ina inshora? Kai waga ya kamata mu dan tuttura. Last corporal come. Last corporal kuma yayi nashi fa ya hadu fa. ni ma ina kallo kenan Ka waga ji shi noma. yanzu ya kenan za a yi. Garin sake latsa yaron nan. gaskiya dan da ci abinci dan iska ne kawai. Ku gama duba-duban ku don gidajen ku ba abinda za ku samu a gurin. So yanzu komai naka ya fita noma. Yanzu laifinka guda ɗaya ne. Yanzu a cikin wannan dokar daji kana tafiya kai kadai. Wani barawon mashin ya zo ya buge ka. Ka bar mu jami'ai da aiki. kuma ya bar gwamnati da asara. Kaga wannan abu ne wanda dole sai mun ci tare ka akan shi. Baga ni ba yadda da yangon din wannan da ganin idan shaje ne ya fa kwayan shi Ya- wiwi na shi a bayan ne ya zo nan. Haka ne ko? Kai mashin din ne ya buge wani ne na kan Duk tunani. yanda aka yi ka buge wani a mashin naka. Ai ba ni ɗaya ne ba da kuke kallo na ɗin nan. To kai da waye? Ai wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wata addu'a ne idan ka yi ta mala'iku 70,000 za su dinga bin ka baya. Amma ko in dai haka ne kai overload baka da imani. To kaɗan Akan waccan nan mashin yar karamar mashin ba tantan ba gireda ba. ka ji bayani. Ka ɗebi mala'iku 70,000 duk da kai 71,000 baka da gaskiya. Duk da kake nan kamar yadda kai ba tafi da shi office. A sauka. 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 Ruwan mashin. Tafi da gaskiya. Tafi da shi office. Ba gaskiya ba. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.